Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa cikin wannan sabon shirin namu na musan sahabbai. Sahabinmu na farko dai yau shine Talha bin Ubaidullah wanda ake wa alkunya da Abu Muhammad. Ya kasance daga cikin mutum goma da aka wa alkawarin aljanna, kuma muhajir ne wato ɗan Makka ne. Talha ya kasance mutum na takwas da ya karɓi addinin musulunci, kuma yana daga cikin mutane guda biyar shahararru da suka karɓi addinin musulunci a hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ya karɓi addinin musulunci ne tun yana ɗan shekara 15, kuma ya kasance ɗan kasuwa. Wata rana ya je garin Busra yana kasuwa, sai wani rahib ya zo, irin mutane da suke kaɗaita kansu da bauta kuma suna da ilimi. Sai yake tambaya, shin wane ne ya taho daga Makka? Sai Talha ya ce gani. Sai ya tambayi Talha ya ce, shin Ahmad ya bayyana? Sai ya ce wane ne Ahmad? Sai ya ce akwai wani annabi da zai zo, kuma lokacin zuwansa ya yi, zai zo ne kuma daga ƙasarku. Talha yana isa Makka, yana dawowa Makka kenan, ya je ya samu Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu suka tattauna, ya karɓi addinin musulunci a wurin. Talha ya kasance gwarzon sahabi, amma kuma bai halarci yaƙin Badar ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi wani aikin daban. A yayin da kuma ya dawo, Badar ya riga ya ƙare, amma kuma ana saka shi a cikin wa'inda suka samu falalar Badar. A ranar Uhud, a ranar ne Talha ya nuna jarunta, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon yaƙin har ƙarshe, bai bar gefensa ba. A yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka je za su hau dutsen Uhud, sai suka tarar da wani ɗan tudu haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa hawa sabida yanayin rigan da yake sanye da shi. Talha ya tsuguna masa, ya taka bayansa, ya hau kan wannan tudun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aujaba Talha, wato aljanna ta wajaba ga Talha. A yayin da suka isa kogon, a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da aƙalla mutane 12, Talha da kuma wasu mutanen Ansar. Yayin da wasu dakarun Quraysh suka ƙarato za su zo wurinsu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai tunkare su? Talha ya ce ni ya Rasulullah. Sai ya ce a'a, ba kai ba, wani daban. Sai wani daga cikin Ansar ya tashi ya je, har Allah ya masa cikawa. Haka ya dinga faruwa har sai da wa'innan mutane 11 duka suka mutu. A ƙarshe iya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da Talha suka rage. Sai Annabi ya ce masa to yanzu ka je Talha. Ya je yayi yaƙi kamar kai ka ce yayi yaƙi na mutane 11 nan duka. Jikinsa duk yayi rauni, aka yanke masa yatsunsa, sai ya ce his, wato kamar ka ce ah haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka ce bismillah, da mala'iku za su ɗauke ka su yi sama da kai, mutane kuma suna kallo. Shi yasa a duk lokacin da aka ambaci yaƙin Uhud, sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ai wannan ranar Talha ce gaba ɗaya. Talha ya yi shahada ne a ranar yaƙin Jamal, yayin da wani kibiya ya zo ya soke shi, ya mutu dalilin wannan. An rawaito daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa wa wanda ya kashe Talha albishir da cewa zai shiga wuta. Wannan shine Talha radiyallahu anhu. Allah ya ƙara yadda gare shi da kuma sahabbai gaba ɗaya, ya kuma haɗa mu da su tare a aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum.